Allah gida huda ne akwai wanda muke da shi kamar da kawai irin ce zo su kuma hukunta kai yau jama'a ko kun gane wannan ban san wannan waye ya'o na kawai ya'o ne na rarafa kuma ka haska ni goje haka na yi kuryalle da ni ba abki ba nama ba komai to ya za a yi a yaka bari he na danta ya za a yi yanzu dai wani sako za ka miƙa wa rara ni yanzu he dai fada al'umma gaba ɗaya ba rara kaɗai ba raran za ka miƙa saboda ina ta kyaututtuka kuma ka har yanzu bai ganka ga ramadan ya fara tafiya kuma ni ramadan din ma na fara tausaya mana gaba ɗaya ya kusa karewa tashin hankali tunda azumin gaba ɗaya ni har na ga ya tafi ma eh amma dai ka ga wa rara zahiri ya zama mu ne ni